ba mai zuwa wurin uba sai ta wurina. Kai waye? Ka san ni a matsayin annabi Isa. Na zo ne in baka rai na har abada. In ka karɓe ni Ubangiji da mai ceto, za ka zama ɗa ga Allah. Allah yana da ‘ya'ya ne? ‘Ya'yan Allah haifaffu ne daga wurin ruhu ba daga jiki ba. Kana ba da gaskiya ga Allah? Na yarda da Allah. Ka ba da gaskiya a gare ni kuma. A duniya kana da wahala, amma ka yi farin ciki. Na yi nasara da duniya. Kana so ka karɓe ni? Zan karɓe ka. Bayan na tashi da sassafe, na tsayar da shawara in tafi wani ƙauye na makwabtanmu in je in samu wani Kirista mai suna Jonathan domin in bayyana mashi damuwana, domin shi mutumin kirke na kuma amince da shi cikin zuciyana. Jonathan ya saurari duk abin da na gaya mashi. Daga wurin sai ya tafi wajen wani mutum mai wa'azi yana Bauchi. Wannan mutum Jonathan ya zo da shi, ya ajiye shi a ƙauyensu, domin wannan mutum ya saba zuwa a ƙauyensu Jonathan kowane lahadi a majami'insu domin ya masu wa'azi. Yawa pastor, kamar inda nake faɗi maka, zan jan zo da Muhammadu za mu zo mu same ka nan. Sanu pastor. Jonathan. Na. Ka dawo? To san da zuwa. Yawa. Sannu. Mun zo da Muhammadu ne. Abun ka Muhammad. Malam Muhammad, barka da zuwa. Sanu pastor. Muhammad. Yawa. Barka ka dai. Barka ka dai. Jonathan, abokinka ya faɗa mani dukan mafarkan da ka yi. Kuma zan yi farin ciki idan kai ka faɗa man da bakinka. Kwarai da gaske pastor, ina wa'yansu mafarki masu ban tsoro. Wa'yansu mutane sun sa bakaken kaya suna tauzata ni a mafarki. Amma akwai wanda na yi mutum ya sa haifayen kaya hakan nan. Ya ce mani shine annabi Isa, shine hanya na gaskiya, babu wani hanya sai shi. Kuma ya ce ni in karbe shi. Na faɗa ma mai wa'azin labarin da na gaya ma Jonathan duka akan abubuwa da sun faru da ni a cikin mafarkai. Nan take mai wa'azi ya ce kada in ɓata lokaci, amma yadda in karɓi Yesu ya zama mai cetona da Ubangijina. A yanzu nan za ka yarda da gayyatan da ya maka a mafarkin nan cewa ka yi imani da shi? Idan ka yarda zan jagorance ka, kuma wannan shine zai zama tushen salamarka. Ka ce ni Muhammad. Ni Muhammad. Na karbi Isa. Na karbi Isa. Ya zama Ubangiji. Ya zama Ubangiji na. Daga wurin sun bi da ni cikin addu'a mai sauƙi. Na tuba daga zunubaina. Amin. Na karbi Yesu Kristi ya zama mai cetona da Ubangijina. Nan take da na bude idanuna, na samu farin ciki da salama wanda ban taba ji irinsa ba. Nan take kuma duk wani tsoro da fargaba ya fita cikin zuciyana, sai salama da farin ciki kaɗai nake samu a cikin zuciyana. Nan take ruhun Allah ya taba ni domin in je in bayyana ma iyayena abinda na samu, wato alherin Allah da ya yi mani cikin rayuwana. Yanzu ina mafarki, ɗana ya zama Krista. Ɗana musulmi ya zama kafiri. Kai, wani ya tashe ni ba zan zauna nan ba. Allahu Akbar. Allah. Sami Allahu liman hamida. Rabbana. Allahu Akbar. Allah. Bayan mako ɗaya babana ya kira ni domin ya tambaye ni abin da ya faru da ni.
domin ya gane da cewa a cikin wannan kwanaki ina amfani da littafi mai tsarki, ya kuma gane da cewa na watsar da zuwa masallaci. Babu wani abu makamancin wannan da ya taɓa faruwa a cikin wannan iyalinmu, kuma ba zai sake faruwa ba. Yanzu ina baka zaɓi kashi biyu, ka musunci Yesu ko kuma ka bar wannan gidan har abada. Kai ne ubana, kuma ina ƙaunanka, ina kuma girmama ka. Ba zan taɓa aikata abun da zai ɓata maka zuciya ba, sai dai kuma zan ci gaba da abun da na san shine gaskiya. Zan ci gaba da zama Krista. Sai Yesu ya zo ya nuna mini inda zan tafi. Bayan da babana ya gane cewa da gaske nake yi, ya umarci dukkan mutanen gidanmu su watsar da ni. Daga wurin nan kwanaki suna karuwa har ya kai ga watanni masu yawa. Gashi ka sha. Yanzu baba za ka bani guba in sha? Kai ka sha kawai. Na neman alfarma gurinka. Menene? Ka bari na yi addu'a. A'a. In za ka yi addu'a ka yi, amma wannan bai shafe ni ba. Ka sha kawai. Ya annabi Isa, ina shan wannan guba saboda kai. Raina yana na a hannunka. Ka je ka kwanta. Babana da yan uwan duka sun tsaye da shawara da cewa in na mutu a ɗauki jikina a kai shi kogi a jefar da ni, wanda ya kai sun tsaya suna duba ni suna jira su ga lokacin da zan mutu. Amma na shiga na ci gaba da barci na, ba abin da ya same ni, sai dai daga baya na farka na ji kamar zai amai. Na fita na je na yi amai din nan, na sake na dawo na kwanta bina na ci gaba da barci na lamin lafiya, ba abin da ya same ni. Washe gari da sassafe ni ne na farko da na tashi na je na gaida babana. Ganin haka babana ya bakin ciki da ban mutu ba. Nan da na ya je ya kai rahoto ga jama'ar musulmi domin a kama Krista da sun sa ni. Nan take alkalin shari'a ya tsaye da shawara ya ce mafi alheri a kama ni a harbin da bindiga a kashe ni. Kowa da kowa na da labari yanzu aiko yadda aka yi da ɗana. Bayan da ubana ya dawo a dare na ya tara taron iyali, ya tsaye da shawara washe gari a kore ni, ya kuma tabbatar da wani abu. Kai nake so ka je dajin nan ka tabbatar cewa ka tare shi. Kana je a tare shi a dajin nan. Ba daidai baba. Ka je ka zauna da mutanen da kake so, amma ni kam ba za ka yi zama da ni ba har abada. Ka tafi! Ka tafi! Ka bani wandon nan naka da takalmin. Ka tafi!